أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم amma ba insha Allah zan ƙara yin bayani dangane da abin da ya shafi masu aikata sabo kuma wani aiki dai ya kasance wani yana aikata sabo ko kuma yana aikata abin da bai dace ba, tun daga kan shaye-shaye, bin mata, ko kuma wani aiki na saban Allah ko sace-sace, ko kuma dukkanin dai wani aiki da ya zama shi wannan abin ƙi ne, abin ƙyama, ya kasance wannan sabo ne na Ubangiji. To insha Allahu idan ana so a daina wannan aikin, to wannan za mu ba da wannan sirrin. Da yawa za ka ga wasu suna irin wannan aikace-aikacen, wasu suna son su daina, amma sai sun ƙudurci niyyar dainawa, to kuma sai ka ga sun koma suna yi. Kuma shi Allah ya fi son taubatan nasuha, ka yi tuba akan abin da ba za ka daina, in ka tuba ba za ka ƙara ba. Ko kuma da yawa za ka ga wasu ba su bane suke son dainawa, a'a dama nasu shi yake jin ciwon wannan halin da ɗan uwansa yake fama da shi. To insha Allahu idan Allah ya sa kana da ɗa, ko kana da ɗan uwa, ko kana da aboki wanda yake da irin wannan halaye kuma ana so ya daina, to insha Allahu dai a tabbatar da an rubuta mai wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi. To insha Allahu shi wannan hatimi ana rubuta shi a jikin tafin hannu ƙafa ɗaya, kamar yadda yake haka. Insha Allahu idan aka rubuta shi ƙafa ɗaya, sai a bashi ya bushe a tafin hannunsa, shi wannan bawan Allah da ake so ya daina wannan aikin na saban Allah. To a tafin hannunsa za a rubuta wannan hatimin. Bayan an rubuta shi, sai a bar rubutun ya bushe. To insha Allah idan ya bushe, sai a samu afuwan, idan ya bushe sai ya shi wannan sai ya lashe. Haka za a yi tsawon kwana 7 ana masa wannan rubutun a tafin hannu, ana bashi yana lashewa, ana rubuta mai kai yana lashewa, sai ya bushe sannan sai ya lashe rubutun. To insha Allahu tsawon kwana 7 din nan ba a so a tsallake ko kwana ɗaya. Kuma za ku ga waɗannan duk sirrikan na taɓa ba da su kuma na sake su, amma saboda wasu ba sa iya gane rubutun da nake yi, to shi yasa nake ƙara yin bayani yanzu insha Allahu a kansu. Dukkanin wani sirri da muka bayar, in dai mutane suka yi abin nan ba su gane ba, a rubuce to za mu yi bayani a kan shi. Don neman ƙarin bayani kuma za a iya neman mu a 090 33 39 19 34. Allah Ubangiji ya samu dace.